Maman yaron nan ne. Uban yara ne ba. Ina maman yaron nan ta yi siyayya ta mance da yaron. Uban yara ne ba, ka manta ne? Yaro, kai. Lahi maman yaron nan. Uban yara ne ba, ka manta? Wa? Uban yara ne. Ina kwastam ɗinka ne? Ina kwastam ɗinka? In za mu yi magana na fi son mu yi daga haka, kanka je ka bani wahala ne. Yaro shekarar ka nawa? 51. Uku cif. Awon. Shekarun. To ko ni ban 51 wallahi. Kai, kan fa ka ga yamma in na ma naushi guda wallahi mutuwa za ka yi. Wallahi naushi guda mutuwa za ka yi. Umar right. To ina za ta ganka? Wata Umar right ta tsaya ma ta tsaya wa banza? Bacin yana da Allah yana maza Allah. Allah alaihi wasallam. Amma wannan ko a lahira kai dai ku ci banza. Wallahi za ka ci banza dan lokacin za a mayar da mutane. Ni sai an kusan mayar da ni 20. Kai kuma yanzu ka zo rarrafa za ka yi hankalin kowa yana gurin me ya shuka. Wai wani aure da ya kawo? Ka ni. Allah wai da Allah ya nama man yaron nan. Ka zo ta kai gida. Ina waje mamanmu. Maman ku tana waje? Bari in kai ka. A'a ba ka kai mata ta da ta kame. Za ta zo ta same ni. Ka ga yaro dan baiwa dan jariri sai surutu. Wa ga maka. Ya kana ta 51. Me? 51. Haka. Kwarai kuwa. 1, 2, 3 haka. Kwarai ne. Wallahi aske gemun nan zai. Aske gemun nan zai. To aske kai. Zan aske. Kana aske ka mu. Kai wannan ma ajiyar saka wallahi. Wallahi ajiyar saka. A. 1, 2, 3. Halallahi. Ya bin Allah bin iko Allah. Kai. Wai mutum ne nan? Aljanni ne. Kai. Kaga za a kai. Ƙara tsayi za a ma wallahi. Allah. Wallahi sai na ja ka ƙara tsayi. Ba nuka. Wa za a ba wuka? Ka shirya? Ya kai yanzu mai ya gani. Ka tahi tsaye to. An gama balan ce ya kai ya gani. Kai kuwa umbrella kake zuge ka zan yi wallahi. Sauke ni. Wallahi zuge ka. Kai. Ka fara ganewa? Isa an fito bayan mutane ba su ne da su sosai. Kayan da. Allah maman yaron nan ta zo ta dauke. Yadda aka yi shagon Habibu za a kai ka. A'a ka sauke na. Wallahi shagon Habibu za a kai. Wallahi ba. Shagon Baballa ma za kamata a kai ka. Waye baban ne? Baballa Cana. Eh. Baban ne? Alhamdulillah.